feel the waves cut through me, hypnotized. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da ku akan wannan channel ta mai albarka. Yau za mu kawo muku sabon location beautiful da muka je kallon nan barin yana da kyau, ruwa yana zuba. In ka kalla sosai yana da kyau dai. Za ku biyo mu dai cikin wannan shiri domin ku kalla tun daga farko har ƙarshe ka ga yanayin location din wajen ya kasance. Kallon ruwa yana zuba sosai kuma ƙasa yana da zurfi sosai. Ba ƙarya, in mutun ya fada zai iya mutuwa a kowane lokaci. Idan ka kalli barin nan na hagu, ruwa ne tun daga farko har ƙarshe. Hanyar da muka biyo ba ta da yawa.